kai Allah ubangiji ka kawo mana mafita dan tsarkin mulkin dan tsarkin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Farfeso Aski ya kokari. wallahi mun gode Allah. Ya aiki Allah wallahi. subhanallah. Lana dan huta ne anan. To ai kwaye barin caza maka kwakwalwa dan dole he dai tambaya yau ma. To mu kuma Allah tuba mu tambaya kan Allah na tuba mu muna jin tsoron tambaya ne. To wai in tambaye ka mana a nan Najeriya waye ne idan ya je bakunci tare da iyalinsa ma'ana matarsa baya yarda a raba su ma'ana irin ta shiga cikin gida hi a bashi a zaure din nan baya yarda. Ai ni duk tambayar da kake kawo mu kana kawo min tambaya ne bai ga bakin ni ne ka san in sha ruwa in tashi da nake jin ta Babu halaki. aha mu ne makaranta Shi yasa ne tambayar ai dama. to a Najeriya dai ba wani kabila mutum ɗaya ne To yace su kaɗai ne su inda za su tafiya da iyalansu ma'ana mace da miji za su je gari gida bakwantaka a raba su da matarsu ba wani yare da wuce yaran zazzau nan kan ina ne dariya su ne ai su ba da wani matarsu saboda tun tale mata mace ce ta mulke su haka ne. I'm telling you ai mukanawa Shi yasa suka yabi ta da zai kenan. ai mukanawa mu ne muka ruwa muka tsaki muka ɗayan da kare da muka fito wannan matar kan mulki ne kawo musu nan muke muka dora kan je ka tambaya gani To kaga din ma fa na samu karatu. na gode maka Shikenan. na ruwa ka Ba da dan je gurin dan tanko ne ka san an masa allura ta jijiyarsa tana ciwo. Ni ne zan je in duba shi. to ba san shirin fa Kasa na tafi da tsarabar maciji. Idan na je na dan gabar da ya fita a jiki kenan zai warke. Allah zai wuri haske haske wannan hula taka sunan wani gari ya ana wai birnin kudu labaran faido suna kakatan ki saka na gari da maguri ɗan dan maguri ɗaya tsotsi ne kifi. Watch more, loud more, there's a lot more. Mika Arziki TV on YouTube, on Facebook, and also on TikTok. We give you whatever you want from the joyous heart of you. Mika Arziki 24 TV.